wengine kende naku ya sana alika nimele na wakuna hii kwa mtawa na mbari shiba tuwe wakiki kwa nuna wa sandu wakui Allah ya dena tala na sara luka ne mahmuz ba gaskiya ba shi dan ba sai an tashi muna da fata Allah ya sa mu tashi lahiya idan muka taro lahiya kowa a wace lafiya ba fada ba da gima ba ko ba targadi maganin dan ban zai kisa ko ba to dan bi sanin kai ba sai Allah ko mina ai horuwa tana ai wata kisa ni ba ita tana kisa tunda shi kai ba mu kai ba Allah kai tana ai kuma kai ba kisa tana ai kuma kai kai kisa sai dai an tashi ko ba gaskiya ba sai an tashi dan mun Sorry.
ta yi magana dan da fa are wadannan guduma da kuma koma gidan su dan kallo riski igiya dan ba kudin ku da abu ko riski igiya ko riski igiya dan Allah za a muku dan ba kudin ku dan Allah riski igiya ku za a muku dan ba kudin ku mu ba mu sa a hawaniya mu na sa a kashi lafiya dan Allah wanda riski igiya ko kudin ku dan Allah wanda an kan mu riski igiya dan Allah ya sauka mana dan Allah ku ta Thank you.